Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yau za mu yi magana akan wani zane da shi ma is one of Locky sign. Ma'ana zane ne da ke nuna aka ce I wanna is very Locky, I wanna ya like irin zaka samu wani nasara ko cimma wani mataki ba tare da wani abu na gurgurdewa ko cikulkulewa ba. Inda za mu yi duba da lura da shi shine duniyar Venus da nan za mu fara karatun mu. Zan fara duba wannan ita ce duniyar Venus. So in ya zamto kana da wani sign bore ne to the nun ko kuma very close to wannan breaking line, so yana nuna multiple things is coming to you, multiple tasks, ma'ana wasu hanyoyi ka na cimma nasara ko na samu, kun gane? So abu na farko me yake nuni, mu dauki sign din nan a matsayin sura elephant, elephant sign alaman giwa ko yama giwa take. Alaman giwa ko to mu dauki cewa alaman giwa ne wannan shi sign din da zamu wannan saboda haka zamu fassara shi ko ince haka zamu magana akan shi a wayoci gaskiya a India wanda suke kira shi da dan suna a takeice in ka zama to kana da irin wannan sai din sai zama to in terms of fagen rayuwa ga da partner ɗinka akwai samun nasara unexpected wealth flow, ma'ana kwararan dukiya ko ince kwararan arziki zai zama to cewa kana da shi. So in ya zama to kana da shi within nan gurin in kana da shi a nan shine misalin da muka kawo yanzu, in kana da shi a nan ya nuna can mafi middle of the age, kun gane? Aka ce middle of the age kuma ce irin mafi tsakiyar shekarunka na rayuwanka daga 35 zuwa abin da kai 40 haka shine mafi tsakiyar shekarun rayuwanka. Kuma ya zanto cewa ka zanto mutum da zaka zanto most strong kuma mutum da zai zanto kana da commitment da yawa with other people, abubuwa ma'ana hidindimuka ko abubuwa da ya su maka yawa ba abin da zai zanto cewa kuma mutum ne kai da koda abuji sai ka hada da alƙawari ai dai alƙawari zan yi abu kaza ko zan yi kaza kuma za ka kasance mai cimma wannan alƙawarin, kun gane? An ya zanto yana taɓa lifeline ɗinka, in ya zanto yana taɓa lifeline ɗinka alaman na giwa yana nuna cewa zai zanto cewa za ka ta samu tsawon life, tsawon rayuwa, bayan tsawon rayuwa kuma ka zanto cewa abubuwa da dama ka kasance mai cimma nasarar shi ko da abubuwa marasa kyau ne, misali kuma ko da an ma ana neman ka da sharri sai ka ga cewa kana cimma nasara ko cimma buri a kai. Wannan elephant ɗin da ake magana in wasu ka zanto wasu zanuka ne suka yi haka sai suka yi haka, kun gane? Suka raɗe shi ne ke ba wai gwai giwa za ka gani a hannunka ba, ma'ana girman shi sanan shi ne akan kira shi da wannan. Na gode, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.